Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi. Allah ka buga shi Allah. Siyar! Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Zo ka tabata da te! Sihar. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Wa alaikum salam. Nawa ina labarin Afan? Allah ya har yanzu babu labari. Inda ya kamata mu je mun je kawai musu babu labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Afan, me yake faruwa da kai? Hatsari kai ne? La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Ima asibiti. Asibiti kuma? Ya jikinka jijjini haka? Sannu Afan. To, likita ya ce a bani abinci mai kyau da ci. me yake damun ka Afan? Afan. Hello Adnan, ka zo yanzu ga Afan nan ya fito ya. Afan! La haula. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. Ƙauna ta taka takanka, tsuntsun soyayya guda sheka, da ido ɗaya ne akan leka, ka gani ya burge ka, mai hannu yake ɗauka, ruwan ido ya tsitsinka, mai hali yake ƙwazo,
ba za ya dina ba. Jini ɗaya bin shakuwa, kaurin tsawani ruwa, wasu sai suke mantuwa da abin da bai faruwa idan su yayi tsintuwa. Jini ɗaya ya jikin na ake? Dakta, jiki alhamdulillah da sauƙi. Dakta, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san me zan ce maka ba sai dai godiya. Ba ni za ki yi wa godiya ba. Wanda ya kawo ki shi ne ya cancanci ki masa godiya maras adadi. Ban fahimta ba. Ni dai ya sanar da ni cewa mai motan da ya kaɗe ki ya gudu, shi ne ɗauko ki ya kawo ki asibiti. Hakika ya damu da ke matuƙar damuwa. Jininsa laida 2 aka ɗiba aka zuba miki don ya ga kin rayu. Don Allah yana ina. Ina son in gan shi. Wane ne shi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwana yayi bai yi bacci ba. Hakika ban taɓa ganin wata soyayya da wani zai nuna ma wata kamar yadda bawan Allah nan ya nuna miki ba. Dakta, waye wannan? Ya je gida amma ya ce zai dawo very soon. Ke dai ki ɗan jira mu ga dawowansa. Ya kamata in gan shi. Ina son in gan shi. Wane ne shi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leda 2? Mene? Dan Allah kai mana bayani mana. Ai duk laifin ku ne. Laifinmu kuma kamar ya. Ta yaya za ku bari a jajininsa har ya kai ga ya illatar da lafiyar shi kashi abinci? Likita ba fahimci me kake nufi da ya kamata ka mana bayani dalla-dalla yadda za mu gane. Ni dai a matsayina na likita na duba shi na ga an ja jinin shi har kimanin leda 2. Jini leda 2? To waye ɗiba jini a jikin shi leda 2? Sannan a ina aka ja jininsa? To wannan ko zan tambaya, da ni ba ni da amsar ta. Yanzu duk wannan ba shi ne mafita likita a kan nan. Duk halin da za a yi dai a samu a dama ka samu ka san yadda za ka yi lafiyar. Likita yanzu da Allah yanzu me abun yi? Yanzu jini ne za a ƙara masa leda 2. In Allah da idan aka ƙara mai za a iya samun lafiyar shi. Wannan ba wani matsala ba ne likita. Wannan ba damuwa ba ne. Yanzu ya za a samu jinin? Ka biyo ni ofis. Wallahi kowaye mai wannan abu ba za mu da shi ba. Kowaye mutum a garin nan, kowaye baban mutum. Ba wanda ya sai ta mun dan wani a garin nan kyale shi ko shi waye. Ba wanda zai wannan abu jimara. Ka je ka bincika waye aikata wannan abun a gare shi. Kowaye ka zo ka faɗa mu. Ni kuma zan ɗauki mataki akan shi kowaye. Daga nan zuwa dare ina son san kowaye mutum. Ka ji ko baka ji ba? Wallahi ina bayan ka. Duk matakin da zaka ɗauka akai ka ɗauka.
Haidar, kar dai ku ce da ni har yanzu Zara bata dawo ba. Ba labari ko a mace ko a raye sai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban abin damuwar ma shine ba mu san a halin da take ciki ba. Tana raye ko kuma akasin haka. Duk wannan maganar ma ku batta ku aje. In Allah ya so ya yarda babu abin da zai samu Zara. Saboda duk inda take ina kyautata zaton cikin ikon Allah za ta dawo gida lafiya. Don haka ku kwantar da hankalinku mama. Allah ya sa. Amin. Allah ya sa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya naga kina kuka bayan kin samu sauki. Dakta, an samu sauki a wani fagen amma yanzu nake jin wani ciwo. Wani irin ciwo kenan? Ciwon son mutumin da ya taimake ni. Na kamu da san shi. Ya ɗauke ni tamkar 'yar uwarsa wacce bai san ni ba. Ya nuna kulawansa da damuwansa a kaina. Dakta, ciwon da yake damuna kenan, babu abin da na fi so in gani a duniya a yanzu in ba shi ba. Allah sarki, har yanzu bai dawo ba. Ni ma kaina na yi mamaki rashin dawowansa. Mutumin da ya yi hana idonsa bacci, mutumin da ya kwana yana kallon ki don ya ga kin farfaɗo, amma hakan bai yi ba. Allah ya sa dai lafiya, ba wani mummunan abu ba ne ya faru da shi. Amin. Gashi yau ne ranar da ya kamata a sallame ki, har yanzu babu wani ɗan uwanki da ya zo asibitin nan. Likita, tun ran da ka bani labarin wannan bawan Allah na manta da ina da wani a duniya sai shi. Tabbas hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na gan shi. Likita, amma idan zai yi ka taimaka min da wayan kan kira gida. Ok, ba damuwa. Hello? Wane ne? Zara! Kina ina? Tun yaushe muke ta neman ki Zara? Ina kika shiga? Asibiti kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asibiti. Asibiti. Ah, mama ai alhamdulillah. Tunda Allah ya sa ma tana asibiti ai da sauki. Tana asibiti. Da sauki alhamdulillah. Sai a je asibitin ki. A je gaskiya ya kamata. Haidar, shiga ka fito mu samu mu je gaskiya. Ai kawai ni me zan yi ma to? To ni Me ma zan bari. yi? Ba wani abu da zan yi. Ina son ganin ka, amma ka ki dawowa. Idan baka zo ba, ba za mu sake haɗuwa ba. Ka zo don Allah. Ka zo don Allah in ganka. Afan. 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 Wanda ya jikin? Alhamdulillah. Ya jikin? Sannu. Yau yi Ya aiki. hankali. Sai yau naka huta, yau kwanan ka uku kana bacci. Kwanan ka uku yau kana bacci, ka kwanta ka zauna ka huta a Ya kwana uku. An ci da hankalinka Afan. Hajiya ina ne nan? Ina nake? Asibiti muke Afan. Ina take umma? Ku kai ni gurinta, yaya ku kai ni gurinta. Wace ce? Gaskiya ban zauna da ba. Ban ci ta zama ba yaya ko sunanta ban sani ba.
Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya birge ka mai hannu yake ɗauka ruwan ido ya tsitsinka mai hali yake kwazo ba za ya dena ba jini ɗaya. Asalin sunana Bashir, amma iyayena suna kirana da Lamido. Mahaifina kuma jarumi ne. Fulanin nan sun yayin su ganin cewa sun yi mana fashin shanu, amma saboda yawan da suke da shi suka gama da rayuwar shi. Allah ka buga shi Allah. Cigaban! Babu wani ɗan sanda da zai zo gida na bincike idan suka zo gidan da zan tura su ko in tura su gidan yari. Sihar.